a bude bodan a nan Kano an cutar da mutane masu kaya da suke waje ya kamata a bude bodan nan a bude boda abinda gwamnati ka gan zai cutar da mutane sun hana masaura a bari abincin ma a bari a shigo da abincin kafin mu yi karfi a kanmu a'a akan lahu ai akwai abin da za a fito da shi Najeriya a asar da shi sosai ba mu isa mu yi noman ba ne yanzu ba mu kai yadda za mu yi noman ba ne ba mu tsara wannan filin ba a bari mun ga ci har gwamnati tsara wuraren da za a yi noma a ba mutane imkane ba doki kudi a basu ba a nemo manoman nan a gyara firayen a raba firayen a sa al'umma wanda suke son noma a ga yanzu za a fito da wani za a sayo abinci a waje yanzu mutane kura ya za a mutane kura su je siyo abincin gwamnati a bar ko ya samu noma a yi a ga abin da za a yi saboda haka dan Allah muna kira sanatocin namu bayan Allah muna kira ministocin masu albarka muna kira 'yan majalisa muna kira masu ba da shawar shugaban kasa a bude bodan na tsakaninmu da Niger a daina rigima da Niger ya isa an ba da shawara an ba da abun da ya yi amma ana cutar Kano ma ana cutar Nigeria yanzu kaya da ake shigo da shi 'yan kasuwa mu an cuce su kar a zo a wahar da su a shiga da kaya ko mai ba za a iya ciyar da Nigeria ba za a ciyar da Kano ba a bar kawai nemo nasa mutum yana nemo nasa ya ishe shi amma wannan kudi ne kura ba abin da zai je ku doki wannan dukiyan a nemo firaye a nemo gonaye masu gini su zo ya masu gona a tsara fili yadda za a raba ruwa da komai billahi da zuba abin zai yi haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV3 tafarkin rayuwa.